kakata, wayo kakata. Wayo kakata, wayo baba. Wayo baba, wayo baba. Lillo. Wayo baba. Lillo. Lillo. Wayo baba, wayo Lillo kai. Lillo. baba. Me yake faruwa ne? Wayo baba. Me yake faruwa ne? Ka kyale ni kawai ka Ya kyale zan kyale ka, naga ka zo da gargaɗo da kamata ce na kyale ka. Iya hakuri filla ka faɗa. Abin da ke damuna yana da matakan girma abin ya Menene faɗa mun ko da zan iya ba maganin sa. Ka kyale ni kawai, ka Faɗin mun kyale ni filo, kawai. iya hakuri ka faɗa mun, iya hakuri filo. Aba. Faɗa mun. Yanzu ku mutanen birni saboda Allah da Annabi saboda Allah da Annabi. To filo me muka yi? Ku rasa abin da za ku ci wa mutunci sai nono. Ku zo ku ɗebi nono. Ina nono yake? Ku ɗebi nono ku shafa a jikin bango yanzu ka kalli yadda kuka yi mana asarar nono. Wannan nono ne? Nono ne mana. Yanzu ku kasa. Danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon Baƙwato.